Idan kana so kai downloading ɗin wannan fim ɗin da duk wani fim ɗin Indiya da yake buƙata, kawai za ka shiga cikin browser ka sai ka rubuta Algaita 247. Idan ka rubuta Algaita 247 wannan zaɓin na farko sai ka shiga kan shi, yawwa to kamar yadda kuke gani ga fina-finan Algaita, ga fina-finan Algaita. To bari mu gwada ɗauko Tafkek 2. Yayin da ka shiga nan wurin za ka ga wannan maɓallin na downloading sai ka danna shi. Ga shi nan zai bayar yana counting ya ce mana please wait, sai mu ɗan jira shi kaɗan. Da zarar ya gama da kanshi zai buɗe. Ga shi nan da zarar ya buɗe kana da zaɓi guda biyu, in ka ga dama ga shi nan aka ce save mega, a gefen shi nan wurin ga wani maɓalli nan wurin da in ka ga dama za ka sauke shi a cikin wayarka. Ga shi nan mai a gaban wannan save mega ɗin. Idan kuma baka da, in kuma kana amfani da mega app ne za ka danna wurin da aka rubuta open ɗin nan. Wata browser ma automatically take kai ka cikin mega ɗinka. A cikin mega ɗinka kana da zaɓi biyu, ko ka kalla ko kuma ka sauke shi.